nan ne kai ta tafi rafi ta ɗebo ruwa mu sha mu koshi kai na uwar yan nan ne ta tafi rafi ta ɗebo ruwa to ya kuri mu sha mu koshi na uwar yan nan ne ta tafi rafi ta ɗebo ruwa mu sha mu koshi. To assalamu alaikum subscribers ina na Dumbari TV a cikin YouTube, ina muku fatan alheri kuma na fatan kowa da kowa lafiya kalau alhamdulillah. To gaskiya Allah shi wa iyayenmu albarka, daga iyayenmu maza har mata. Gaskiya iyaye suna ƙoƙari, suna fama kan 'ya'yansu. Kowace uwa kowane uba ina so yi ƙoƙari ga ya kyautata ɗan shi ko ya kyautata yarsa ko sun kyautata 'ya'yansu. Ku duba ku ga ko ishiruwa uwa take ji sai ta fara ba ɗa ko yarta ko ɗanta sannan ta sha. Idan tana jin yunwa ƙoƙari take ta fara ba ɗanta abincin nan ko yarta abincin nan kafin ta ci. A yi uwa ta yi wa ya wanka, ta yi renon ya, ta yi wahala. Wani 'ya'yan ma ba sa bacci, wani ɗan ko 'yar haka za a kwani da aka ga dare haka za a ga rana. Yaro ya kwana ina kuka ko yarinya ta yi kwana tana kuka. Baba ba zai bacci ba, mama ba zai bacci ba. Kai gaskiya Allah ya saka iyayenmu da alheri. Shi kuma baba haka zai fita ita wahala ne ma. Baby haka ne baby, ita wahala ita fi nema ya samu ya samu ya ga 'ya'yan nan sun samu abinci mai kyau, sun samu sutura mai kyau, sun samu karatu mai kyau. In ɗa ba lafiya uba hankalin shi ba kwance yake ba, kokari yake iga yaron nan an samu an kai shi asibiti an kula da shi a siya mishi magunguna. Kai gaskiya 'ya'ya ku bi iyaye, kowane ɗa kowace 'ya ku bi iyayenku gaskiya, saboda ya kamata mu kyautata iyayenmu. Kowane ɗa kowace ya kowa ya kyautata iyayenki, saboda iyayenmu sun sha wahala a kanmu ba kaɗan ba. Tun daga ciki uwa take wahala, wani ɗan ma sai uwa ta yi wata 11 ko 12 ma sannan za a fiɗa. Kamar ni kai na magana gaskiya, duk cikin da zan ɗauka sai na wata 11 sannan zan haihu. Uyaye a zo wahalar naƙuda a haifi yaɗa, a zo ana ta wahalar reno, shayarwa, tufafarwa, abinci, karatu, komai. To 'ya'ya mu bi iyayenmu, mu bi iyayenmu. Ya ba abin da za mu ce da iyayenmu sai da mu ce Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah ka saka iyayenmu da alheri. Wanda iyayensu suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai haske cikin kabarinsu. Wanda kuma iyayensu suna da rai to Allah ya ja kwana, Allah ya ba su kuma lafiyar jiki da ƙwarin jiki da ƙwarin gwiwa. Sai ka ga wasu sai su ce kai tsufa gwiwa, Allah ya ƙara ba su lafiyar jikinsu da ƙwarin gwiwa da ƙwarin lafiyar jikinsu. Amin.